Idan da zo. Oh yeah. Nigeria. Nigeria. From top to bottom. Top to bottom. Top to bottom. Me ya tafiya ne? Tafiya ne. Yawa kofar doka na kai. Ka bayar 30,000. 30,000? 30,000 baka ce ba? Kai ka a wannan ba zan dauka 30,000 ba kai na kofar doka? Mana 30,000 za ka biya. A ba na iya zan dai baka naira 70 gashi mu ne. Menene 70? 70 na ce zan baka ko bai bane? Ai 70 ai yayi mai gida. 30,000 kai ka ce ka kuma ɓarawo ne. Babanka ne yake bani kuɗin mai, kai ga san nawa ne litan mai? Ina ruwa da litan mai. Wallahi ni Ina ruwa da litan mai. ni zan je da kai kuma 30,000 za ka biya. Wannan mashin din za ka. Ni ba na iya kuma mashin din ne kuma shi dawo ba. Yasin Ni ba ni ba na iya biyan 30 ba dan da baka naira 70 ga. Menene 70? Mu je. Nawa ne litan mai? Ina ruwa da litan mai. Wannan Ni zan kai wannan shugaban kuma kasar ku 30,000 za ka biya. Shugaban kasar ku shaida muku. Shugaban kasar ku wannan ai shaida muku. Ni ba ruwa Shaida na. wanda shi. Ba ruwa na 30,000 kawai za ka biya. Shaida muku. Ah, ya kai. Nigeria.